Congratulations, you have passed out. These are your uniform. And this is your weapon. Lalle na ga bindiga na ga komi amma yanzu abinda za a fara magana mutum a fara magana salari na in ja ba magana uniform dina ba a tura ni daji a halibin tun da ba dabba nake ba. Oh, you are among the batch that has been posted to Maiduguri tomorrow. Get ready, you'll be leaving for Maiduguri tomorrow. Maiduguri? Manta da magana wa Maiduguri nawa na za a biya na ni in jiya. Kamar nawa ne za a san rayuwata duk wata in jiya nawa na za a bani duk wata albashi. Gwargwado na wahala kwarai cikin wannan ƙasar tamu. Na wahala kwarai. Your salary is 45,000. Oga, don Allah ka ce wargi na haka ne. Ta yaya za a yi ka ce ka bani 45,000 duk wata wai 45,000 in sa uniform ɗin soja in shiga cikin daji. Ina da ɗaya, ina da mata, ina da uwaye kuma haya. Hai, ta yaya zan ci da su da waɗanga kuɗi gaba ɗaya? 45,000 ba su yi. Ina ma ga ce 45 biliyan duk wata guda soja nake ko shi ana kashe. Haba oga. Ni na alƙawarin cewa zan kare ƙasata kuma na alƙawarin cewa ƙasata ita ce komai a garin Najeriya. Ta yaya za a ce wai in samu naira 45,000 duk wata salari na? Dibe shi akan kai ne za ka same su kai ya za ka ji ga kanka ka ce su ne. Ƙasar ga tamu ta Najeriya ƙasar masu arziki ta ban matsaya ta ba ya kamata kaki da kowar ko a ɗora biya ne kuɗi yadda ya kamata. How dare you? Actually, you're right. You didn't give me this uniform. It was my size. But now it has become oversized. Tun da gwamnati ba ta bai mai yadda ya kamata ni koyi training kuma na iya hakun bindiga kuma na iya halbin bindiga ko to shikenan. So what do you think is the solution so that the federal government will increase civil servant salaries? A rike min toyi kuma kama ce min waya ka sake wallahi in na samu nufan ɗin sojojin na ka sani sai na ajalinka. Bon zan samu ya tashi daga gara ka sake ni.